Good morning, class. We are fine. Sit down, sit down. Salamu alaikum. Kai dan Fulani, zo nan. Kai me yasa dan Fulani? Ka mai ce wannan rigar ne. Na ga ma wannan ba kayan makaranta bane. Ka je kasuwa ka je ka siyo kayan makaranta. Ba ni rediyon. Jiya malama ta kawo min ƙararka. An ce ka ce mata shanuwa ko? Abin da ya sa malam na ce mata shanuwa, na ga idan ka shigo aji muna ce maka sa, ita kuma mace ce shine na ce mata shanuwa. Waya ga ma mace ana ce mata shanuwa. Dan ka ji ana ce min sa? To ita ba shanuwa ake cewa ba, ma ake cewa. Ma ai kukan shanu ne. Kai da Allah dan fulani, ke soko ne. Ta shiga je ka zauna. Yana gadin ne yau ba kowa ne. Sun tafi gona. Za mu kira suna. Salisu. Sa. Furkan Habib. Present. Suleiman Sani. Sa. Faruku Zangina. Present. Salisu Ma'azu. Sa. Sagiri Mudi. Sa. Hallar Jauro. Hallar! Hallar Jauro. Hallar! Hallar Jauro. Hallar!